Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha ta mai suna Asiboy TV. Kada ku manta dai, kamar wancan lokaci da muka yi muku bayani akan wannan fitowar shiri mai albarka wata ko matar aure, wanda shirin ya haɗa da Rahama Sadau da Sharif Momo. Wayyo Allah, wannan shiri dai kada ku bari a baku labari, domin wannan shiri ya ƙunshi abubuwa da dama, barkwanci, ban dariya da kuma darasi ga zaman aure. Kada ku bari a baku labari. Idan wannan shine farkon zuwa wannan naka tasha, ko wannan ita ce farkon zuwan ki wannan tasha, ki danna subscribe kana ki danna ƙararrawar sauti ko ka danna ƙararrawar sauti domin samun sababbin labaran shirye-shirye dangane da wannan shiri da ma wasu baki ɗaya. Mun gode. Bayan haka dai muna ƙara tunasar da masu sauraron mu domin su ci gaba da bibiyar wannan tasha, domin ta haka ne za mu samu damar sanar da ku a inda za a rinka saki da kuma lokaci na wannan shiri. Mun gode.